Abdulhadi M. Adam. Yeah, Wiz Kabir, man. This is Netso. Lamari na soyayya, dan uwa akwai daɗi. Yarinyar na aitai, na faɗa ma aitai. Duba kin sifarta, ba ta yin bala'i. Assalamu alaiki, dan mata ina kiranki. Yaya sunanki, dan Allah ki ban banki. Turan da na ganki, na kamu da zanki. Yeah, Wiz Kabir, man. Baby, me, I wanna tell you something. Something, yeah. Turan da kika tafi, kin tafi mini da zuciya na kamar ki mini magani ne. Nasuwa ma na kasa ma kullum tunani ne. Yaushe zaki zo mu zauna idaniya na so suke da ke su gana. Baby, give me one chance, babe. Yeah, one chance. Zana baki dukkanin my time. Kome kike so zan make shi in time. I go be your protector. Sabulun wankan ki mazan sai yo make sector. Ba abun da zai infection. Duk abun da kika ce min babu wani option, baby. Turan da kika tafi, kin tafi mini da zuciya na kamar ki mini magani ne. Nasuwa mana ka sama kullum tunani ne. Soyayya, Wiz Kabir na ce duba. Duba, yarinyar na aitai. Yarinyar na aitai. Wiz Kabir ka duba. M. Adam ina santa, zuciya ta harba. Arzuwe ne godan lau, a zo ki bani kyautar yalo. Ashe ki bodi ba jinin ba, mai kama da matan fillo. Wiz Kabir ka kalle ta, ba ta sani yin dillo. Yarinyar na aitai, ni na ce maka tai. Every day when I wake up, za ta zo wurina. Yan adam ina sanki, ga zuciya tana ɗauke. Domin ta kalli fuskarki, mai ado da ƙamshi. Kin yi fa, wallahi kin yi fa. Kin yi fa, yan adam na ce kin yi fa, yan mata. You can be my happy Zaya. Ni akan ki dole ne na kona taya. Sauran 'yan matan din su sako da fire. Ke na gani a baya. Na ji kalama daban ne baby I the fire. Komai na ki daban ne. Tafiyar ki ma a cikin su daban ne. Kalan ki ma ban taba gani ba ai daban ne. Turan ta ce ka tafi. Kin tafi min da zuciya na kamar kin min magani ne. Soyayya Abdulhadi akwai daɗi, karkace ba daɗi. Na sake maka ɗanɗana ka ɗanji da zaki, this is the G record.